rigima ta tashi an bige a wata mamman amma an ce ba kisa bane turan a yan bana kalabari nan ya ce turan ne kamar yadda a damban da ya tayi da rigima kamar yadda wanda lahadi wannan ta sama wanda za a yi wani lahadi wancan akwai kuɗi naka wanda za a yi a nan gida za ka zo da kayan damban nan a ajiye ko gudawa yi nazari ku ga waye za a ba kayan damban ku nazari ko a za a ba amma lahadi ta sama akwai da